na karya da maltina na karya da subhanallahi. Ka san irin neman da nake ma a cikin garin nan me faru? Ayyo me raba ni da kai sai Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sama da wata biyu an tura data mai kyau ina amfani da ita na dana amfani da ita. Na zo kamfanin na kawo kai mun tallan data ka ce mai kyau ce. Ka tura tujik tun shekaran jiya ta ki har ba gaba daya. Ba abinda ba zai yi ba. Lafiya? Allah bai wayannan bayan Allah ne suka zo, ni na san harka ta toya ta, amma abin da ya faru yau wato Allah bai kana ji harka ta sai data ne, to wancan mai data ne mutu, amma yanzu na zo da hanya mai data mai sauki mai rahusa wanda su kan za su ji daɗin ta, tana da auki. Allah bai haka fa kwanaki ma yazo ya kare mun wannan irin wannan tallan yanzu in dai bai ta kwaba a dake ni. Ai ban yadda ba ban Allah yawa a fara a tura ma wannan din mu gani shikenan, amma anan zaka gwada ta yanzu zan gwada zan gwada yanzu ka hawo wayarka ka shiga Play Store. Na shiga Play Store to kawai ka rubuta Mu'az data data gashi nan ga application din nan, wannan shine wannan shi za ka sauke. Bara yanzu ma kuwa ai ba jira yanzu zan sauke shi. Allah bai gashi nan yanzu in ka sauke shi gashi na sauke shi ba yi install din sa bara yi install din. Yau to gashi nan na san ya yanzu kaga ya gama gashi na gama to Allah bai yanzu abin za a yi ka shiga ta gani to bara ya shiga application kana kallo ka san bara in ga sai mai inganci kai ai Mu'az data da ai an gama magana kai amma nan na ga ina bai kuma da sauki na ga ake siyan wallahi tallahi la ilaha illallah Allah da sauki ake sai da kayan Allah wannan data na samu ai branch din babban branch yana gidan sarki yana gidan sarki, amma yanzu kana zan aje muku lambar sa ga mai son fara harkan nan saboda ana kwashewa mutum da yanzu ya ga salamu ai ka bari yawa sai ga ku mutane masu kallo ga masu bukata ga mu nan ko sari ko kana so ka fara ga sai data kawai ka hau kan Play Store ka rubuta Mu'az data shine Mu'az data